Aku maibakin magana. Ayi kwarto kwar. Kar ka sake mun magana soyayya a cikin makarantar nan. Haba Musa mai sana, ba a san ka soyayya fa ba a yi dole. Ka haƙura. Haƙuri ya zama dole fa. Zan kai ƙaranka. In baka daina binta ba za ta kai ƙararka. Ko ihu na zaki kai ba zan daina san ki ba. Yaro kana ruwa. A arka dawa rabu da shi. Ni zan haɗa shi da wanda zai ci ubansa. Well done. To fa na kalala Musa mai sana ina wa kanwar ka tushe ba ta son sa lalle sai ya tusa mata soyayyarsa a zuciyarta. An kutumar uban ka ban. A'a na kalala ban da zagi. A yi mai dai nasiha. To wallahi kanwata ce. Duk ran da na kuma ganin ku tare. Billahi allazi kana irga kwanakin ka ne na rayuwa. Ci ubansa. A'a da ka tago sho. An ce kai kake ziga yake duk wannan abu. Ƙarya zan yi ma kawo wani abu. Cin hanci kake nufi ko min kai? Shi nake nufi kuma wallahi sai ka bayar ran kyare. Na san kai da cin hanci. Shi cin hanci yayin kai kai. Za ka bayar ko ba za ka bayar ba. To shikenan je ka ku je ku yi shagalin ku. Aku maibakin magana. Ayi kwarto kwar.